شهر الأولى والسودة أن محمد شهر النبي أحمدي شهر الربيع الأول أهلا بشهر المولد شهر الأولى والسودة شهر النبي الأحمدي شهر الربيع الأول كان خص بالربيع إذ كان كالربيع للعرض والصفيء بكل ختم مؤدل النبي محمد. Maulidi wani biki ne da musulmai mabiya ɗariƙar sufaye ke yi don tunawa da haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi ta'ala wasallam, inda garuruwan musulmai da dama ne ake gudanar da hidimomi daban-daban albarkacin hidimar ta Maulidi, kama tun daga karatun Alkur'ani mai girma da ma gabatar da sirar manzon Allah sallallahu alaihi ta'ala wasallam don sanin tarihin shi. Sheikh Mohammed Alassan, mashahurin malamin addinin musulunci ne a jamhuriyar Niger, ya yi bayani kan mahimmancin wannan rana ta Maulidi. Hakika al'ummar musulmi ku sani, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya tana cikin duhu, ana bautar wani Allah, gumaka da sarwansu, zalunci da miyagun ɗabi'u mutane suke aikatawa. Ana cikin wannan yanayi sai Allah mai girma manzon shi mai daraja Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zuwan shi ya zame ma duniya rahama da haske. Maulana ya ce hakika raya wannan dare mai albarka ba komai bane sai don murna da samo shugaban halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda da shi Allah ya fitar da duniya daga duhun jahilci zuwa ga hasken musulunci. Da shi Allah mai girma ɗaukaka ya fitar da duniya daga duhun jahilci zuwa ga hasken ilimi da imani. Da shi Allah mai girma ɗaukaka ya shiri duniya, mutanenta da aljannunta. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah mai girma da ɗaukaka ya sa ƙaunar juna da ƴan'uwantaka mai ƙarfi tsakanin al'umma. Yayin bikin Maulidin na bana, kamar sauran shekarun baya, an gabatar da kasidu daban-daban da suke nuna irin tsarin rayuwa da halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi ta'ala wasallam. قد قلته يا صاحبي كيما تفوز مفازة لا تفندي. أهلا وسهلا مرحبا بالمولد في الأرض جوت بجاء هذا سيدي. فصيح بليغ النبي محمد ليس ينطق عن الهوى بل الوحي والتنزيل وحي السماء. محمد خير العالمين محمد رسول أمين ذو سنن وسناء. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Shin menene asalin Maulidi, ina matsayi da gurbin shi a farfajiyar addinin musulunci? A cikin irin wannan dare 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, hasken zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauko cikin duniya, wanda da shi Allah ya tsarkake muminai, ya tsabtace musulmai. Idan muka ce mu zo mu bayyana muku halaye da ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maulanmu ya ce lokaci ba zai ba mu ba, amma ga kaɗan daga cikin halayen shi da kuma ɗabi'un shi. Shi dai mutum ne mai gaskiya da amana, mutum ne mai kyauta da karamci, mutum ne mai ƙanƙantar da kanshi baya da girman kai,
mutum ne mai tausayi da jin kai, mutum ne mai adalci. Shugabannin al'umma na ci gaba da miƙa saƙonnin fatan alkhairi tare da kira ga al'umman musulmi da su yi koyi da wanda ake wannan bikin domin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a matsayin shi na jagoranmu, to shi yahi kulawa da irin wannan, kuma ya yi muna horo da irin wannan. Haɗin kai abu ne wanda addinin musulunci ya yi kira zuwa gare shi tun farko, tun ana garin Makka har aka zo garin Madina. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innamal mu'minuna ikhwa, duk inda mu'minai suke yan uwan juna ne. Kuma a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Dan haka yana da kyau mu haɗa kanmu, mu so juna, mu tsaya mu yi juriya, mu kare ƙasanmu, mu kare addininmu, saboda shine babban jarinmu. Ita rayuwa da muke ciki wagga Allah ya kawo mu ne. Allah subhanahu wataala yana cewa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dama ya kawo mu ne a ban ƙasa don ya jarrabe mu, ya ga su wane ne suka yi aikin kwarai. Kenan duniya waje ne na jarraba. Waga jarraba da muke gani ba abun da ya kamata mu fuskance ta da shi, sai mu fuskance ta da riƙon juna, da koma ma Allah, da haɗin kai, saboda duk inda musulmi suka ga kunci to akwai sauƙi yana ta baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da aka saukar da sura ta alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizrak allazi anqadha zahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra da aka saukar da wannan aya, Allah subhanahu wata'ala ya ce in an ga kunci to sauƙi yana ta baya. Sai aka karrara wa'inga kalmomi guda biyu, ko wacce aka karrara ta sau biyu. Al'usru wanda yake shine kunci aka karrara shi sau biyu, yusru wanda cikin larabci shine sauƙi, shi ma aka karrara shi sau biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a matsayin shi wanda kowa iya larabci, sai ya ce to usur ɗin ga kunci da aka ambata an kawo ta da alif da lam, ma'ana an yi ma'arifata. To kenan ita kuma ma'arifa cikin larabci in aka kawo kalima ta farko aka maimaita ta, to ta biyun ita ce ta farko. Shi kuma yusru an kawo shi na kira, ba a sa mishi alif da lam ba. Shi kuma cikin larabci in aka ambace ta da farko aka ambace ta na biyu, to ta biyu ba ta farko ba ce. Ma'ana cikin wannan aya kunci guda ne, shi kuma sauƙi biyu ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to lan yaghliba al-usru yusraini, wato kunci guda ba zai rinjayi sauƙi biyu ba. Dan haka sai mu yi bushara, insha Allah mu ci gaba da roƙon Allah, mu ci gaba da juriya, mu ci gaba da kama juna, insha Allah sauƙi yana tahe. Nazari TV, Sahabi Manu Mamman.